Ya ake ciki ne mutumi na. Lamman lafiya lau. Haufa. Sai ma mun je mu fim din nan in Rahama Sadau ta zo. Haufa. That is girl. Mu yan fim ne. No. Yan wasan Hausa. Alinnu ma ya san mu, ya san da zaman mu muke daukar sa bidiyo. Na kyamarar nan. Ga ta nan. Kin ganta da wannan America muka tafi da ita. Allah. Sai an cire miki kati. Kina so sai mu saki kima a fim. No. Not to accept this play. Hoton fa yayi. Ya fita. Sai kawai. Yanzu da Allah in ba damuwa muna so za mu saki a fim din mu a alaka. Mu cire jaruman nan. Mu cire Mommy Gombe. Cire Mommy Gombe. Kin fi Mommy Gombe komai. Rahama Sadau ma za mu kore ta daga industry mu saki. Allah da gaske. No. Ya sunan me sunanki? Amma fa sai mu miki audition dan juya mu gani. Zaki? Wallahi ni zan mata Ni audition. zan bata audition. Za ta yi. Wallahi ni zan mata. Ni zan bata audition. Za ta yi. Kai ka yi sikiri. Kace karfa na Za ta yi. Daga ina kuma? Ya haka kun wannan mai kawai ga kun tare ta kuna mata iskanci haka. Ban waka ce? Me yake faruwa ne? Wallahi zuwa kuma ce. me ruwanki da su? To ai ban sa. Ba za ki wuce. Ya za ka don't accept this play wallahi ban ga alunu. Dan uban ku yan sanda zan kira mu. Inna da manzo Allah kai hakuri. wayo. Alinu ne ya samu. Alunu ne sa mai ce. Maraya ne ni wallahi. Allah ya saka kakkace mu. Ni ta kare ne wallahi. Gutsun uwar ta kare. Ni ta kare ne wallahi. Gutsun uwar ta kare.